Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da arzikin sake saduwa a cikin wannan cibiya ta ilimin econometrics a harshen Hausa. A wancan bidiyo da ya gabata mun gwada yadda ake canza data daga annual data zuwa monthly data ko quarterly data depending ga yadda mutum yake so ya amfani da shi. Amfanin mai da annual data zuwa monthly data shine ya ƙara number of observation na mutum. Misali, zai ƙara maka yawan data da zai taimake ka kai wasu method ne a analysis naka. So yau za mu gwada yadda ake yin test for co-integration. Specifically za mu ɗauki Johansen-Jusselius test for co-integration. Muna da dai data akan crude oil price, exchange rate, real gross domestic product per capita da kuma oil revenue. A nan dependent variable ɗinmu za mu ɗauki crude oil price a matsayin dependent variable. Misali, za mu duba impact of crude oil price ne akan economic impact of crude oil price and exchange rate akan economic growth. So ma'ana crude oil price zai zama dependent variable ɗinmu, exchange rate zai zama exchange rate da GDP da kuma oil revenue za su zama independent variables namu. So abinda za mu yi farko, za mu zo nan ga quick, sai mu shiga quick, za mu zo group statistic. In muka zo ga group statistic sai mu ga, muka scrolling down za mu ga gashi Johansen co-integration test. So idan muka yi clicking zai gudu mana wannan trading. Za ka fara saka data ɗinka daga dependent variable followed by the independent variable. So misali, tunda suna natural log form ne, za mu ce LCOP, natural log of crude oil price, sai mu yi space, sai mu ce LEXC, natural log of exchange rate, sai mu yi space, sai mu ce LGDPC, natural log of gross domestic product per capita, sai kuma LOREB, natural log of oil revenue. To muka sa su haka arrangement din yayi, sai mu yi clicking OK. Idan muka yi clicking OK, wannan trading zai gudu. Abinda nan yake gwadawa lag interval shine zamu use lag 1 saboda already mun bar shi, zamu ya bari shi a default lag, zamu ya bari shi kuma mu mai da shi a 2. So domin mu abun nan tunda muna amfani da annual data ne, bari mu bar shi a lag 2, bari mu mai da shi lag 2. So lag selection din mu assuming maximum lag selection is lag 2. So komai is set, ba abunda zamu canza anan, sai mu yi clicking OK. Idan muka yi clicking OK, za a ga result din nan ya fito. Shi dama Johansen-Jusselius test for co-integration yana da 2 models ne. Yana da unrestricted co-integration rank test, shine wanda ake kira da trace test statistic, sannan kuma yana da max eigenvalue test statistic ko kuma model. So abinda ake bukata ka concluding ko akwai co-integration relationship ko babu. Ma'anan co-integration relationship in another words shine long run relationship. So shine zaka duba waɗannan asterisk. Idan akwai asterisk a kowane model, da wannan model din da kuma wannan model din, sai ka concluding cewa there is a long run relationship between oil revenue and the other independent variable in the current period. To amma kuma idan babu asterisk ko da guda daya a wannan model da wannan model din, zaka concluding cewa there is no long run relationship, saboda null hypothesis of Johansen-Jusselius test for co-integration yana cewa there is no long run relationship, while the alternative hypothesis yana cewa there is a long run relationship. So meaning idan ka samu asterisk, wayannan stars in guda ɗaya kawai ake bukata ka concluding cewa akwai long run relationship. So idan aka duba a wannan testin namu, muna da 1, 2, guda 3 a model guda ɗaya. Muka dawo max eigenvalue model, shi ma muna da asterisk 1, 2. So kun ga kenan cewa there is a long run relationship, meaning wayannan variables sun dey move together in the long run. So akwai wani existing relationship tsakanin su gaba ɗayan su kenan. So wannan shine a takaice shine Johansen-Jusselius test for co-integration. Amma kafin ka yi Johansen-Jusselius test for co-integration, dole ka tabbatar da cewa all your variables in kai unit root test sun tabbata cewa suna stationary at first difference. Idan suka zama na stationary at level, ba za ka yi Johansen-Jusselius test for co-integration ba, sai dai ka yi Engel-Granger test for co-integration. So shine criteria din. Sannan kuma na biyu, dole ka tabbatar da cewa there is no existence of autocorrelation ko kuma serial correlation problem between the variables. Dole you have to do some tests with regard to the autocorrelation. In Allah da video na gaba za mu gwada yadda ake yin tests a gano cewa akwai serial correlation ko kuma babu. So a takaice, this is test for Johansen-Jusselius test for co-integration ko kuma test for a long run relationship. So da fatan an samu wannan bidiyon mai ilimantarwa.
kuma kada dai a manta a kullum a yi subscribing kuma a yi liking domin a samu wasu ƙarin bidiyo. Ma salam.